Ashna in the building. Kana dauka sai na harbe ka. Kudi na ne. In ka dauka sai harbe ka ba. Kai. Na kama ka. Kudi na ne mana ka kama. Kudin nawa ne naka? Ni da kudi na. Kudin nawa ne naka? To mu je office. A ba za mu je office ba. A ba za ka office ba? Ni da kudi na kuma a kama na kai na office a. To ina za mu? Mu je fadin me. Mu je. Girl, I love you from now to no day. What you gonna get you? I'm a golden. Me wanna love you, I wanna kiss you. Come and take me, give me a Bombay. Baby, zallar so muka zaba. In na ganki zan canza yare. Akwai hadari din mata bidiri. Akwai zaki shan zallar sigari. Yan hot me kyan mata a gari. Samu je ka zo na. Yalla bai. Yalla bai an tayi lahiya. Yau kuma da dawo daga nan. Yau kuma da mai karo. Wato yalla bai abin da ke faruwa in ka kalla hannun wannan yaro za a gani kuɗi. Wannan kuɗi da yake gani kuɗi na ne. Salari na ne na amso na tawo sai Allah ya kasan babu yadda bai iya faruwa. Sai Allah ya kuɗi suka faɗi ƙasa. Tun da safe nake neman kuɗin nan ban gansu ba sai yanzu kawai na karyo kona ina tabbulayi sai na ci karo yaran nan ya duka zai ɗauki kuɗi na nayi da shi ya ɗauki kuɗi na ya bani in je kashe hidimomi na ya ce a lambaran a tafa kuɗin shi ne ga su nan yanzu a hannun shi wai sai dai a tawo gun mai unguwa shi ne na muka tawo yanzu a kashe magana. Mai gari wallahi Allah kuɗi na ne. Kai yaro nawa ne kudin naka? 2000 ne. Ka gani? Anya ba ka shaye kuwa waziri? Wannan tarin kudi ka ce naira 2000? Wai ni fa wallahi kuɗi na 2000 ne fa. Yalla bai. Kai kuma nawa ne kudin naka? Ni da ba san ko nawa ne kuɗin nan ba amma dai kuɗi ne ga sunan a daure kuma kuɗi na ne. Waziri a duba min kudin nan a gani. Ba sai ma an duba ba ka gani. Jarida ne yanka na saka. Sai na sa 2000 a baya. Kai yalla bai ka ce wannan kudin makudan kudi ne. To wannan yaro yalla bai idan aka kama layi na farko a cikin constitution har zuwa na 20 to wannan yaro yayi wasa da gwamnati kuma yayi wasa da kakin dan sanda don haka sai a tafi da shi a je can ya yi da bayani. Officer. To yalla bai idan kuma aka saki layi na farko har zuwa na 20 to wannan yaro bai komi bai labai zai kale shi ya tafi don haka yalla bai saduwa alheri yawwa.